Masumi Record. Ya muradi labbai kaɗa manzan Allah. Ya muradi labbai kaɗa manzan Allah. Cikar muradi labbai kaɗa manzan Allah. Ya makagin bayi ga furi bani sabati. Ya muradi ni baituka ga ainun zati. Ya muradi annabi shugabanmu mai kyan sauti. Ya muradi mai kyawun sifa cikar kasaita bin nufi ni da shi kadai nake yi wa baiti. Ya muradi Allah kai dubu na salati. Ya muradi sa'alai ilawa har sabati. Ya muradi sashi rafa'u auliya na roƙa cikar gini tilas ne a cakuɗa da siminti. Ya muradi ya labbai kina na Fadima binta. Ya muradi tsokar Mustapha ina ya kamarta. Ya muradi baitin da babu sayyidina Ali ko fa hanya in ba Aliyu ni na barta. Ya muradi kan annabin mu wasa alaikum. Ya muradi shakki jani na ga komai minkum. Ya muradi shakki lani shehu barama gausiya lafiya ƴaƴan annabin mu banda kamar ku. Shewa bulfutu ni na bi ku. Shaggibiri mani ina kaunar ku. Shewa razumi da ɗayir bautin mu bani yin aikin in ya zama ba sunan ku. Ya maula ya shehu Nasiru Abba bani barin ka shehu na ce in ba. Ko daren mahashar na zaɓe ka shehu kogun Allahu kai kaɗai zan zaɓa. Assalamun alaika manzan Allah kai ne me idan da shi yaga Allah. Komai danka ne ake Allah kai yake gani sai yayi rangwame ga bayin Allah. In ka gan shi dole zai burge ka. Bawan rabbu wai ina tamkar ka. Ba wani wanda za ya kai ka habibi a radi ƙarya ne in akwai kuce ya hauka. Madarar kyau ake batu dangina. Sai ma yayi murmushi wayo kaina. An kura dukkanin farillan kyau kanka shugabana me Fadima cikon aikina. Tafiyar shugaba tana burge ni. Har wani ciccira yake wayo ni. Kashin nasa ga silif shining suke har wani walƙiya ma suke yin nuni. Yusuf Banji ya zamo hanson ba. Sai mai gidanmu bi amsa ba. Ko Musa ana batun jarumtarsa to ashe ƙarshen duk batu a tuntuɓi babba. A manzan Allah. Manzan Allah. Sallar kyau ake batu ko da kyau ya ganka ya san kafi shi mai gidan Jibrila. Jifa kai ya ce fa ba kai ne ba. Har zagin su Banji ya fasa ba. La an tabo ka habibi shi yake yin raddin da kansa bai fasa ba. Bishiya kai kira ta amsa nan ranar siga da mu yana shaidar nan. Sannan ga su kurciya har ma an kabut suna aiki kan ka shugaba sa'ar nan. Allah shi da kansa ke kare ka. Malakai na ji su suke gaida ka. Kai can wanda ke ganin wani ya fi ka shugaba na rantse da rabbi shi ya hauka. Dutse dai ba za ya zamna ma ba. Shuri Banji ya zamo kabari ba. Tilas ne abi ka manzan Allah in kwa ba kai Allahu ma ba zai duba ba. Ya kai dan adam ka tambayi kanka. Wai dan me ilahu ke kishinka. Ba dan ka biya shi ne fa yake yi ba dan ma'aikin Allah ya fito a sifarka. Ya Mahmud kai kake fasa taro. Arna da zuwanka sai ka ji tsoro. Sai suka ki ka take 'ya'yan suka bi ka la ilaha illallah gashi sun fasa taro. Allah na sani fa kai shaida ne. Na so annabinmu babban zane. Sannan na yi alkawar zan banka mai gida ko su
wakili na shirya ne ya muradi ba ma gulma ko kaɗan ba ma yi ya muradi ba ma hassada kazamar yayi ya muradi Allah ka sani da annabi mu muka shagala ba mu biye wa masu gurbin yanayi domin sayyada batula karba Nasir na Jos ba zai gajiya ba Nasir na Jos ba zan gajiya ba Nasir na Jos ba zan gajiya ba